Assalamu alaikum gabaki ɗaya al'umma annabi Muhammad. Allah ya yi min fitowa jiya daga halin da na tsinci kaina. To kafin na fara cewa komai zan yi wa mutanen mu ƴan kwankwasiyya jaje akan abin da ya faru da mu na rashin nasara. So amma wanda Allah ya bashi shi ma mu taya shi da addu'a Allah Ubangiji ya sa ya kasance mutum ne adali shi wanda zai tausayin talakawa mu dama buƙatan mu kenan. Amma maganar gaskiya lokacin da nake cikin wannan halin da na ji irin kalaman da suka same ni akan kwankwasiyya cewar mu ne kamar na kusan na uku ma ko na hudu, na shiga cikin tashin hankali kwarai matuƙa da gaske. Lokacin da ya kamata a ce ina waje zan yi amfani kuma zan ba da gudunmawa ta sosai akan abin da nake so a rayuwata. So da yawa dama ina yawan faɗa mutane cewa ni ba 'yar siyasa bace ba, kawai dai ni ina ƙaunar Kwankwaso saboda Allah. So na so in yi amfani da dama ta wajen bayyana ra'ayina akan kwankwasiyya da kuma jama'a, amma Allah bai nufa ba. Don haka ina haƙurƙurtar da mu gabaki ɗaya, kuma duba da yanayi kowa ya san halin da na tsinci kaina a daidai wannan time ɗin da za a yi wannan zaɓe na kwankwasiyya. Sai dai mu ce dama Allah bai yi rabansa bane ba, duk abin da ba rabanka bane ba to in ba za ka same shi ba duk yanda ka kai ga ƙaunar shi. So nayi kuka matuƙa, sannan shi wanda Allah ya ba mu ƙasar shi kuma muna nan muna ta yi min addu'a, muna ta roƙon Allah Ubangiji ya sa ya kasance mai tausayi ne shi a gare mu. Allah ya sa kuma mai duba ne da yanayin da muke ciki. Allah Ubangiji ya kawo mana canji. Allah ya sa ya kula da mu kamar yadda Allah ya ɗauki amanar mu ya danƙa mishi. So 'yan kwankwasiyya ina taya mu jaje sosai, kuma kar wannan abin ya sa a hassala ko a rinƙa furici akai, a'a shi Allah ya ga damar ba, to mu taya shi da addu'a Allah ya sa ya mana adalci. Idan lokaci yayi sai ku ga wani lokacin kwankwasiyyar ta zo ita ma ta yi. So dukkan mu musulmi ne. Sannan akwai magana na account, ana murza gaskiya ba ni da account ko ɗaya a TikTok. Hasali ma wannan account ɗin da nake yin bidiyo akan shi ba nawa bane ba, na ƙanina ne da ya buɗe shi na karɓa na yi wannan bidiyon, amma ni ba ni da account a TikTok. Maganar gaskiya kenan. Really miss you.